ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dai kana so ka samu aljanna. Duk wanda ka ganshi ya shiga aljanna to wallahi ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mai nuna ma hanya madaidaiciya, hanya wacce za ta ballar da kai ga har aljanna sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka bi wanda ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ka dauki hanyar da ba lalle ka balla aljanna ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake rike hannun masu imani, yana nuna musu hanya zuwa ga aljanna, kuma shine wanda idan ka bi shi babu inda zaka kare idan ba aljanna ba sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya taba bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya na gaskiya, biyayya na hanyar kwaikwayon shi face sai ya kare a aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yazo ya faɗa mana menene aljanna, shine ne yazo ya faɗa mana menene shirya, shine yazo ya faɗa mana wane ne Allah, kuma shine ya faɗa mana hanyar da zamu bi idan muna so mu samu aljanna. Duk wanda yake so ya shiga aljanna yayi kwaikwayo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba halaye irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda duk wanda ya bi shi ya ba Allah, duk wanda ya ba Allah kuma babu inda zai kare idan ba aljanna ba. Duk wanda ya ki bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya saba ma Allah, duk wanda ya saba ma Allah kuma babu inda zai kare idan ba wutan jahannama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko da Allah madaukakin sarki zai fara bude ma aljanna ranar tashi alkiyama, kuma dubbanni daga cikin mutane za su shiga aljanna albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan kana so ka shiga aljanna to ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik.